Al'ummar jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya ga wani saƙo na musamman daga tashar Saminaka TV and Media Services Limited. Saƙon da zai mai da hankali ne kacokan akan matsalar zaɓe da ke janyo taɓarɓarewar dimokuraɗiyya a Najeriya. Wannan saƙon da gudunmawa ce daga Ikechukwu Ebiora akan inganta tsarin dimokuraɗiyya a faɗin ƙasar nan, wanda ƙungiyar ɗalibai musulmai na manyan makarantu ke gabatarwa da zummar kawo sabon sauyi a sha'anin zaɓe a faɗin Najeriya. Ga dai abin da yake cewa. Ina miƙa saƙon gaisuwa gare ku masu sauraron mu. Sunana Ikechukwu Ebiora. Ina tare da wani bayani mai matuƙar muhimmanci da fatan za ku saurare ni da kunnuwan basira cewar shin gudanar da zaɓe halattacce na gaskiya da adalci a Najeriya shine yayi sanadiyar tsantsar talauci da rashin ci gaba a ƙasar nan a yau. Da a ce jagororin al'ummar ƙasar na tafikar da harkokin zaɓe cikin gaskiya da adalci tun 1960 da Najeriya ta samo 'yancin kanta zuwa yau 2025 da ƙasar ta zama ta farko a ci gaba a faɗin duniya ta kowanne bangare. Domin kuwa inda ƙasar ta samo 'yanci daga hannun turawan mulkin mallaka kashi 90 na zaɓukan da ake yi, tun daga zaben wakilai zuwa na shugaban ƙasa, majalisar dokoki ta ƙasa, gwamnonin jihohi, 'yan majalisun jihohi da shugabannin ƙananan hukumomi, ba zaɓe na gaskiya ake yi. Zaɓe ne na murɗiya, danniya da maguɗi gaba ɗaya. Za a iya cewa 'yan Najeriya ba sa zaɓar ainihin shugabannin da suke ƙauna, sannan ana mulkar su ba da amincewarsu ba. Wato ba da jagororin da suka zaɓo suka ɗora a kan kujerun mulki ba. Babu shakka rashin samun ingantaccen zaɓe shi yasa ake yi wa demokaradiyyarmu kallon bi'ahu a wannan lokacin. Yanzu a ƙasar nan wani abu mai sauƙi amma abin takaici shine yadda ake fashi da magudin zaɓe da yadda masu ruwa da tsaki a sha'anin zaɓe ke naɗa hukumomin zaɓe da jami'an hukumomin, inda su kansu jama'iyyunsu ko 'yan takarkarinsu ke tsayawa takara wannan zaɓe wanda ya zama kamar mutum ne da alƙalanci kansa a fagen shari'a. Na san yana da muhimmanci a yi amfani da na'urorin tantance zaɓe da na haɗa sakamakon zaɓe wato BVAS da IREV, wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ya zama dole a yi amfani da su a zaɓen Najeriya. Wannan tsarin ba zai magance matsalar magudin zaɓe ba in har hukumomin zaɓe ba su kasance masu gaskiya da ƙin marawa wani ɓangare baya ya yi magudi ba. Waɗanda ke tsarin magudi da ba da umarnin yinsa yawanci shugabannin hukumomin zaɓe ne wanda ke aiki da haɗin kanmu 'yan siyasa da son zuciya domin cin ribar 'yan siyasa ko jama'iyyun da hukumomin zaɓe ke marawa baya, waɗanda ke yin duk mai yiwuwa su murɗe zaɓe ga masu gidansu. Jami'an hukumomin na yin iyaka ƙoƙarinsu na mai da hannun agogo baya ga wanda ba sa so. Maganar gaskiya ita ce duk da amfani da na'urorin zaɓe za a iya bijiro da hanyoyin maguɗi a samu nasara, musamman ta hanyar birkita yanar gizo da ɗauke wutar lantarki domin a cimma burin haka. Sannan da gangan za a iya ƙin fitar da sakamakon zaɓe ko jinkirta fidda shi da sauran hanyoyin magudin zaɓe. Duk wannan na nuna gazawar na'urorin zaɓe cewa ba lalle ne su iya magance magudin zaɓe ba har shugabannin hukumomin zaɓe ba su da gaskiya. Kuma kamar yadda ake zargi, hukumomin zaɓen Najeriya ba sa aikin zaɓe na gaskiya, suna yi wa waɗanda suka saka su aiki maguɗi su ci zaɓe ne kawai. Saboda haka hanyar tabbatar da gaskiya da adalci a zahiri a zaɓe kaɗai ita ce a samar da yanayin da za a naɗa malaman zaɓe su zama masu cin gashin kansu, ba ruwansu da duk wani ɗan siyasa, musamman shugaban ƙasa da gwamnoni. Haka kuma in dai ana so kuma halattaccen zaben da zai karɓu a ƙasa baki ɗaya a ƙarƙashin amintacciyar hukumar zaɓe, ita ce hanya ɗaya da za ta sa ƙasar nan da al'ummarta ta ɗaukaka kuma a fitar da jama'a daga ƙangin talauci. Sannan ta haka ne za a iya fidda albarkatun da Ubangiji ya yi wa Najeriya domin 'yan ƙasa su amfana ta hanyar ayyukan ci gaba da rage radadin talauci. Haka ne zai sa ka ji ƙasar mu a cikin manyan ƙasashen da suka ci gaba a duniya. Gaskiya ina mai miƙa shawarata akan a yi wata sabuwar hukumar zaɓe mai cin gashin kanta wadda za a ba ta cikakken 'yancin gudanar da zaɓe a dukkan saƙo da lungu
tun daga matakin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, kuma a tabbatar da cewa kwamishinonin zaben an ɗauko su ne daga ƙungiyoyin ma'aikata aƙalla 6, a karɓe su daga Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma kwamishina guda ɗaya a ɗauko daga Hukumar Sa Ido ta Duniya, a samu jimillar kwamishinoni guda 13. Sabuwar hukumar zaɓe mai zaman kanta ya kyauta a ce tana da ƙarfin ikon ɗorawa da sauke duk wani ma'aikacin hukumar har ma da shugabanta. Zaben kwamishinonin hukumar zaɓe zai zamo kamar daga ƙungiyar ma'aikata kamar haka. Ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha wato polytechnic su zaɓi kwamishina da zai wakilci yankin Arewa ta Tsakiya. Sannan ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya su zaɓi kwamishina daga yankin Arewa maso gabas. Hukumar akantocin Najeriya wato ICAN su zaɓi ɗaya daga cikinsu ya wakilci Arewa maso yamma. Sai kuma ƙungiyar lauyoyin Najeriya su zaɓi wakilin da zai wakilci kudu maso gabas. Ƙungiyar likitocin Najeriya su zaɓi wanda zai wakilci kudu maso kudu. Sai kuma ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa ta zaɓi wanda zai wakilci yankin kudu maso yammacin Najeriya. 'Yan siyasa da sauran mutanen da suka riƙe mukamai a Najeriya ba za a yarda a zaɓe su a kowanne irin mukami ba a sabuwar hukumar ta zaɓe. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar tabbatar da adalci ta duniya ba su cancanci su naɗa kowa ba a kowanne irin matsayi matuƙar ɗan Najeriya ne a wannan sabuwar hukumar zaɓe. Aikin shugaban ƙasar ne ya karɓi sunayen mutanen da aka gabatar masa tare da takardunsu na ƙwarewar aiki domin aikawa zauren majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai ta ƙasa domin tantancewa. Babu wani ko wasu da za a gabatar da za a yadda a yi watsi da shi ko kuma a tsige shi, sai an samu tattaunawa da samun daidaito na aƙalla 2/3 na majalisar dattijai ta ƙasa da kuma majalisar wakilan Najeriya, kuma kowanne wakili ya yi zaben cikin sirri, kuma a nuna wa duniya yadda ake yin zaben ta kafofin watsa labarai na zamani, kuma a tabbatar an hana zaɓe ta hanyar amon murya. Sannan wa'adin mulkin kwamishina a ofis kar ya wuce shekara 4. Ya zama dole a fayyace cewar kafa sabuwar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ba zai zamanto wani yunƙuri na ƙwace mulki daga hannun jiha ba, tunda za a karɓe ikon naɗa hukumomin zaɓe daga hannun gwamnoni da shugaban ƙasa, a bar shi a tsaka-tsaki, wanda hakan zai ƙarfafa ƙudurin fidda Najeriya daga talauci. Ina so na sanar cewa tun daga nan Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Tabbatar da Adalci ta Duniya ba za su saba wa 'yancin ƙasa saboda zaben da za su yi ba. Ba za a yi shi da ƙarfin tuwo kowanne iri ba, sai dai Najeriya a matsayinta na cikakkiyar ƙasa ce za ta buƙaci a yi zaɓukan, wanda za ta shiga yarjejeniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Tabbatar da Adalci ta Duniya su cimma manufar. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Tabbatar da Adalci ta Duniya za su buƙaci Najeriya kamar sauran hukumomin da suka ci gaba sun ɗauki sata ko magudin zaɓe a matsayin abu mafi muni, kuma rashawa da tafi kowace ƙazanta. Kuma ganin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙirƙiro hukumomin yaƙi da rashawa a ƙasashe da dama kamar su Guatemala da El Salvador. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ji daɗin shiga lamari irin wannan a Najeriya. Ba da dadewa ba, shugaban ƙasar Honduras, Xiomara Castro, ya aika wasiƙa ga Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙace ta da ta ƙirƙiro wa Honduras hukumar yaƙi da rashawa da ɓarnar dukiya a ƙasar, inda suka sanya hannu a takardar yarjejeniyar fahimtar juna dangane da lamarin. Tabbas Majalisar Ɗinkin Duniya na da ƙwararru, shahararrun ma'aikata da tsarin tafikar da aikin gwamnati fiye da kowa a duk faɗin duniya, wanda ake zaɓa daga Afirka, Gabas ta Tsakiya, Asiya, Turai, Amurka da ƙasashen tsibirin kudancin nahiyar Amurka wato Caribbean nations da sauransu. Hakika na gabatar da ƙudurin garan bawul ga
kundin tsarin mulkin ƙasa dangane da samar da sabuwar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC, wanda nan gaba kaɗan za a sanarwa da jama'a, sannan na miƙa shi ga majalisar tarayya ta ƙasa domin dubawa. A ƙarshe bari na ja hankalinmu gaba ɗaya. Mu tuna a kodayaushe cewar da daɗewa mafi rinjaye daga cikin mutanenmu na rayuwa cikin matsananciyar yunwa, jahilci, cututtuka, ungoyin marasa galihu, rashin tsaro da aikin yi, duk a sanadiyar rashin wadatacciyar gwamnati, rashin halattacciyar gwamnati da aka samar daga magudin zaɓe da jan ragamar gwamnati ba tare da amincewar jama'a ba. Saboda haka ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan annoba. Masun da ke hannunmu kamar su gaskiya, adalci, ingantacce kuma halattaccen zaɓe domin samun nasara ta bai ɗaya, domin mu ɗaga hannuwanmu cikin izza da ci gaba mai ɗorewa. Ubangiji ya albarkaci Najeriya. Sunana Ikechukwu Obiora, naku. Thank you. Thank you. Saminaka